Masu sauraro barkanku da wannan lokacin, sannunku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Hausa News, inda za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana shirin karɓan tayi kan ɗan wasan gabanta Gabriel Jesus mai shekara 27 a wannan kaka, da kuma ɗan wasan tsakiya na Ghana Thomas Partey mai shekara 30, inda za ku ji cewa 'yan wasan sun ja hankalin ƙungiyoyin Saudiya da dama. Ɗan wasan gaba na Newcastle Callum Wilson na shirin barin ƙungiyar a wannan kakar, inda za ku ji cewa kocin Bayern Thomas Tuchel shine ake tunanin zai mai gurbin Erik a Manchester United. Borussia Dortmund na son rike dan wasan gaban Ingila wanda ke zaman aro a kungiyar Jadon Sancho mai shekara 24 zuwa kaka mai gabatowa, sai dai da wahala ta iya daidaitawa kan yarjejeniyar zama na dindindin da Manchester United, inda za ku ji cewa Manchester United na fatan samun fam miliyan 100 a cinikin Sancho da Mason Greenwood mai shekara 22 a wannan kaka. Dan wasan tsakiya na Ingila Kalvin Phillips na fatan komawa Leeds United a wannan kakar. Aston Villa na gab da siyan dan wasan Atlantico Madrid Mario Hermoso mai shekara 28, inda za ku ji cewa kungiyar kwallon kafa ta AC Milan ta shirya gabatar da tayi kan dan wasan Lille da Canada Jonathan David mai shekara 24 a wannan kaka. Duka dai wannan shine karshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan kuma duka ya so.